Masu kallo gashi dai irin yadda ake talo da kaya akan wannan mashin, ana ta faman yi mai lodi kuka ce mota ce ake dorawa. Gashi ana ƙara dorawa, ana ƙara dannewa, akalla wajen mutum kusan 6 zan ce gashi nan an kakkama an rirriƙe dukkanin wai mashin ne zai ɗauki waɗannan manya-manyan kayan. Gashi nan kai ka ce dai mota ce kurkura ake dola maka kuma dai haka dai za a tafi. Kuna kallon yadda wata tagawa ma da babur ɗin gashi da kira aka iya ɗagawa da wannan mashin kayan sun yunkuro. Direba ya suna malamin? Suna na Malam Abubakar. Malam Abubakar, yanzu wannan kaya haka ga su ko kurkura ai sai haka ta ya za a iya tuka wannan mashin haka? To a haka muke ta hakuri muna jan kaya saboda yanayin ma'aikata muke loda kaya da a saman mashin. To shekara nawa ana wannan sana'a da Allah? Allah yanzu mun shekara 5 muna wannan aikin. Shekara 5. To a shekara 5 ɗin nan shi ita wannan sana'a ko ya aka koko dai ko an gada ne? To wannan sana'a to inda koya dai ake gaskiya dai. Koya aka yi. To babur ɗin nan kamar na ga kayan suna mashi yawa, shekara nawa yakan yi bai lalace ba ko a sake? Wannan kayan ai ga wani mashin ma kaɗan ne a yi ma. Ito yakan kai saboda yanayin kamar inda wannan jigila ɗin kamar shekara nawa yake babur ɗin a sake? Wannan mashin yanzu a ƙasa yana iya shekara 1 da ko wata 2 haka sai a canza. Sai a sake wani? Da ya shekara 1 ana canza wani. To malam ban sani ba iya wannan shekaru 5 da aka ana wannan sana'a akwai wasu kaya da aka ɗauka wanda suka tsaya ma arewa wanda wala Allah wani abu ya faru ba za ka taɓa manta ba? To gaskiya na manta. Ka manta? To me yafi me a'a Allah Malam Abubakar ko to tsawon wannan sana'a da ake ne kuma yafi burge ka da ita? To sana'ar nan da ta babu gaskiya mun jima mana ta sannan kuma tana ban sha'awa. Ina yasa da shiga wannan sana'a. To kamar me yafi baka sha'awa da ita? To yanayin yadda kuke iya tuka abin da wani baya iya tukawa ko kuwa irin yanayin da muke sa kaya gaskiya abun yana ban sha'awa haka kawai na yake shawarar na sai babu nan na koyi wannan aiki har gashi yana ɗaukar kayan da ya kamata da kaina. Yanzu an da wannan kaya ina ake kai su? Za mu shiga jamhuriyar Nijar. Jamhuriyar Nijar din nan ta titi ake bi ko ta yanke? To ba yanda ba a yi, wani lokaci muna bi titi wani lokaci kuma muna bi. Yanzu wannan kayan a yadda suke din nan za a iya bin wannan yanke din da na gani da ramuka da kwana da waye kuma har kai? Bi gaskiya amma dai yanzu din akwai mun samu titi yadda ya kamata. Dan haka titi za a bi? Yanzu titi za a bi. Ka taɓa faduwa da wannan kaya malam Abubakar ko kuwa? To idan wayannan kayan gaskiya ban taɓa faduwa amma dai mafi aka sai sauran kayan na faduwa da su ana tashi ne ana ganin kokarin mu akan wannan sana'a. So na gode. So masu kallo kun ji yadda hirar mu ta kasance da wannan bawan Allah jajirtacce jarumi haka a irin kun dai ga yawan kayan a can sama gashi nan abin mamaki wallahi amma dai gashi nan da kyarshi kansa mashin din ma kafin ya miƙe ya zauna dai abin ban mamaki abin ban sha'awa ga wanda bai taba zuwa wannan arewacin Najeriya ba garin Ilela ba zai ga haka ba kuma bisa haka ba amma sunan duk kusan kowa ya san wannan abu baya bashi mamaki. To ga mashin an kunna an tayar a bari ina ganin zamu ga motsa malam iko Allah gashi ko ya motsa din a kamar da kuke gani malam abun mamakin gashi nan ya tafi har ma yayi kwana ikon Allah. To kayan dai gashi nan malam baka ya kusa lalle kayan sun yi yawa ne gaskiyar lamari amma dai gashi an kama an shirya an gyara kuma ya hau ɗin dai ga dukkan alamu za a tafi.
kayan sun yi yawa. Gashi mashin din yana ta gilu-gilu. To gaskiya yana aikin na zan kasan ko da ka saba yana ba shi wani lokaci. To me ya faru yanzu? To yanayin kayan na gaskiya wannan aka ɗaza ba su sun taɓa nauyi sai an gyara. Sun yi yawa da yawa ke koko. Sun yi baya dai da yasu. Dan ba zuwan ga wasu mata Akwai yanayin da ake dorawa yadda ba matsala. akwai kwarai da gaske. Okay. To Wannan yanzu ga yanayin kayan ma ba su gado ba. kun mamaki masa jama'a da shi ya tafi wallahi. Ikon Allah. To wato wannan abu akwai ban mamaki jama'a. Tafiya da wannan mashin la ilaha. To ka mu mashi ɗanka. Jama'a wannan abu fa akwai ban mamaki. Wato shi wannan al'amari gaskiyar lamari wannan kaya masu kallo ko kurkura aka dora masu fa sai haka, amma dai gashi nan mashin ne guda aka dora. To ya sunan malamin, ayi hakuri. Sunana Yushau. Malam Yushau, na ga kai ka karɓi wancan mashin ɗin ka daidaita shi, zan ce kenan ka fita da shi. Menene sirrin? Sirrin gaskiya wancan wanda ake azama ba ko da yaushe ma, yau ne aka azama katifa. Mu ne masu aikin to Shi bai saba ba kenan. sanadiyar da ba kaya sosai sai aka dan azama wa'annan aka ce ya tafi da su. Shine kawai. To na ga yayi ta gilu-gilu kamar ya kasa ma yin kwana, amma kai kana karɓa ka je kai kwana ka sake dawowa haka ƙara ɗan burbur ka bashi wuta haka, abin ya burge ni kuma ya bani mamaki. To lallai tabbas haka nan ne, saboda ka san shi aiki sabo ne. Gaskiya wanda ne. bai saba ba idan na farko ne Eh. zai wahala ya tafi da kayan, sai ya dan koya a hankali. Shekara nawa ana wannan sana'a malam? Tabbas in Allah da mun kai shekara 5 muna yin su. Shekara 5. To me ya fi burge ka a wannan sana'a? To gaskiya abin da ya fi rige ni shine gaskiya mun dan samu ci gaba sosai. Na'am. Dan saboda muna dan samu muna ci da iyalinmu da sauran abubuwa. Wato sana'a alhamdulillah an tana biyan bukata. A sana'a alhamdulillah muna samun biyan bukata gaskiya kwarai. Menene ba za ka iya manta da shi a wannan sana'a taka ba? To abin da gaskiya ba zan manta da shi ba, Eh. irin gaskiya ruwan gara an kai na bana. Eh. Mun sha wahala sosai wallahi. To saboda tabo da Wallahi saboda an rufe mana boda kuma ga tabo ga komai. Eh. Har cikin muka fi muna faduwa muna tashi, kuma akwai wahala ga ma'aikata sun yi yawa Allah. sama hanya, kowa dai a bashi shi dai a bashi kuɗi. yanzu in kun je wajen ma'aikata da wannan a haka din kuke iya tsayawa ku yi wani abu da su sannan ku wuce. Tabbas haka, a hakan za mu taka birki mu biya abin da muke biya. Wasu su ce za su yanke mana tayoyi, wasu za su yanke mana aka hande mu lallabe su hamu dai wuce. Ku samu ku Mu wuce. wuce To me kuma ya fi burge ka da wato abin da kake jin daɗi da shi? gaskiya abin da nake jin daɗi dai shine kawai alhamdulillah dai ina da biyan bukatuna akan wannan sana'a. To malam na gode.
Allah ya kiyaye. Yanzu sai ina kenan daga nan. Sai Kwanni kenan a cikin jamhuriyar Nijar kenan. To Allah ta'ala ya kiyaye. Allah ya kai ku lafiya. Me kallo kaga yadda ake irin wannan lodi haka na kurkura za mu ce kenan. Amma a ja shi da mashin ga dai a gaban ku kalli wannan yanayin kaya ya daga ya wuce lokaci guda babu wani abu. Ko kun kai ku nawa kuke wannan sana'a malam? Gaskiya muna da yawa, dan za mu kai zai mu ya ko shiga da ko wanda sauran ma zan dan babu kayan na ma da an bide su aikin gaskiya. Allah sarki. Wallahi. To wato kusan duk sati ne ake wannan daukaka ko kullun ne ma? Wallahi to ni daga sati dai ina samun tsallakin kwana biyu ko uku yayi kyau. Irin Juma'a ban da kaya, Alhamis haka. Amma kullun sai an kai. Talata ina da kaya. To. Narba ma ina da kaya. To. Kuma haka zalika yau Asabar ina da kaya. Kuma gobe Lahadin ma haka. Sau ɗaya akan kai ko wani lokacin ma akan kai sau biyu. To wani kauli ina ko da sawa ma na kai wasu yanzu. To ana kaiwa a dawo ma kenan. Ana kai a dawo kwarai kusa sa gido. To nan Illela kuke ko can Kwanni? A mu nan Illela muke. To ikon Allah. To ya sunan malamin da yake na manta. To malam Bilaminu Illela kenan ko? To nagode malam, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. To shi ma dai kun ga yadda wannan kaya suke. Biya wani da ya faɗi. Malam wannan to ya sunan malamin? Sunana Malam Bashir. Malam Bashir gashi na ga an dauki katifa 1 2 3 4 5 6 7 8 a babur. Amma rabi na dan hashe bai muka dauka. Yanzu inda akwai tsana ƙara da biyar kai ko 7. Akan haka din? Akan haka. Kuma a tafi da babur din? Insha Allah kuma har Nijar. Ikon Allah. To malam daji ba ma hanya ba. Daji ba kan titi ba? Ba kan titi ba. Ikon Allah. Malam shekara nawa na wannan sana'a? Akalla 15. 15? Ya Allah. To shi babur shekara nawa yake ana canza tunda na san dai irin wannan aiki. Ya ga shekara 6 ana yi da shi. Shi wannan? Shi wannan. Shekara 6 ana yi? Kuma ba ya jirkicewa? Ya jirkice akwai iska kuma jirkice za ka tashi kuma ka tasowa ka tafi. Ya akwai iska amma ba iska in ka dauka 20 ba za ka fada ba. Za ka tafi lahiya. Wai katifa 20? Ka san katiwa kala-kala ta akwai irin wannan. Yanzu irin wannan ta kasan nan sai ka kada 20. Yo ai ko ita ce abin mamaki ne. Wato wannan karamar. Ita ko ga ka dauka da 12 ko 13. Ikon Allah. To malam kai amma dai mu da ko wata. Wato abin da mamaki wallahi. To bari mu jira mu ga yadda za a daura a tashi insha Allah mai kallo gashi dai. Ɗaya ya ɗauka kalle da yake da kyar ɗaya ya ɗauka kalle da yake da kyar da kyar Thank you.
Wannan mai same shi ma nan sai da agi ana gan siyan kanana su ma nan sai da agi. Malam barka dai, ya kasuwa, ya sunan malamin ana gan siyan kanana. Malam Murtala gashi mun zo kasuwan jakuna, ya farashin jakuna? To farashi akwai arha kuma akwai sauki gaskiya. Akwai sauki. To wayannan jakuna daga ina ake samu su haka da yawa haka? To ana samu su daga Nijar. Daga Nijar? To kuma nan an saya ina ake kai su? Ana kai su Agu, Zamfara, Abeka. Kamar me da me ake wani amfani jaki ke ga mutanen wannan yanki? Ana ɗaukar ruwa ne, ana ɗaukar ruwa, ana kai taki. To shi jaki ba a noma da shi? Ana noma kuma. Yakan yi noma ma? Yana noma kuma yana ɗaukar ruwa. To nan na ga wasu 'yan ƙanana waɗannan kamar 'yan matasa ne ko kuma me faruwa? Ga 'yan matasa ne ana ɗan kai su wani kasuwa ne haka da su. To na gode. To masu kallo ga mutanen da daga cikin masu sai da waɗannan jama'a ya sunan malamin? Alhaji Sha'ibu kanan magajin Tunga. To Alhaji na ga kasuwa cike da jakuna, ina ake samu waɗannan jakuna haka ne? Wallahi jakan nan muna shiga Nijar muna taya muna sayo su, in mun ka sayo su mu ba kasuwa daji, in an ka gani a amshe muna sai an koma saida muna bayan sayan da mun kai. Ban gane a amshe muku ba ma, su ake amshe kenan? Duwane na Nijar su ke amshe muna, sai mun koma kuma wani ciniki mun sayo banzin sayan da mun kai ga talaka da son ka kawo. To dama sun hana fito da jakunan ne ko kuma sun hana hitowa da jaki saboda can da muna hitowa da jaki mu zakka cikin mota mu to su ko kuma ba ba kasuwa a koro in an ga to su gyara mana jikka biyu jikka uku to sai sun ka kiya. Wani wanda ke bi shugaban kasa ana ce mai albade shi ya nuna jakkai za su kare kasar su iri zai kare, don haka a tare jakkai su bar shigowa Najeriya. To wannan shi ya kawo tsadar jaki, zai kawo tsadar jaki a nan kenan? Zai kawo tsadar jaki saboda da kuɗin ka nan gara ka tsaya ka sai akuya ko rago na nan ka samu naira 10 ya haika amci kuɗin wani amsa na ka kai ga wani. In ka zo ka saye ka samu abin da ka samu ka za ka bashi abin ne kuma za ka saya shi baka. To baba gashi har an yi furfura dai zan ce wato shekara nawa ana wannan sana'a? To yanzu dai a takaice dai ko ban yi ba ina shekara 40 ina wannan sana'a. Tun muna kasuwa wacce na har mun komo ga an ka mai kace mana nan ga kuma ina yi. Baba ya ga jiya ya ga yau kuma muna sa ran Allah da aga gobe. Kuma muna nan muna yi insha Allah sai wani Allah. To me yafi burge ka a wannan sana'a? A wannan sana'a abinda ya burge ne saboda ina samun abinda nake ci da iyali na suna dan gaggara, ina kamanta su suna zama wanda nake so in gansu. Ana samun abin da ake gudanar da rayuwa. Abin da ake gudanar da rayuwa tun ko saboda haka nake wannan sana'a. Ko da yake bai fi sati guda da bude boda ba, lokacin da aka rufe boda din nan yaya kasuwar ta kasance? To abin lokacin da an ka rufe boda muna shigowa ta daji, ka san mu mutanen kauye ne. Sai mu ka san mutunan kauye ya san hanya ko wace ta daji. To sai mu shigo ta daji sai mu shigo nan ne mu kawo jaki illela. Allah sarki. To baba suwa ke siyan wannan jakuna nan ga suna ga da yawa. Nan ne ya tumar ko in yamurai ke sai kuma da mutanen mu abokan hulɗa mu Sokotawa. Da mutanen Zamfara muna hulɗa da su ma suna tawa su sayi. Allah sarki. Insha Allah. To na ga har da dakkala da mutanen Zulu su ma suna shigowa suna sai muna sai da musu. Allah sarki. To baba na ga jakunan da manya ne da matasa da yara da dattijai su cikin su kuma saboda na kai kanana ina ta mamaki. Akwai manya, akwai midiyar sayan, akwai shanono. To su shanonon kiwon su kenan za a yi? A'a, to ana sai in kana so sai ka sai karami ka kai kiwon shi ko kuma in ka sai kuma
ka sai su ka samu abin da ka ci. To baba na ga wani abu da ake yi nan wanda shi ma ya bani mamaki irin yadda ake dora ma jaki din kaya da yawa ya dauka shiga da shi. Shi kuma to wannan jakin da ake dora ma irin dankali irin menene irin mankani irin rake irin rogo su kuma waɗannan jakai daban na suke kuɗin su kana iya samun jaki na 80,000 100,000 amma Jaki ne baba? Jaki ɗaya. To saboda me baba su me yasa suka zama daban su? Saboda fatauci suke suna samun abin da sun kaci. Suna bi hanyar daji suna kai suna kawowa. In ka kai yanzu ka samu abin da ya kai lodin 10,000 ka dawo ka amince cikin sati biyu ba ka samu kuɗin jakin nan. To baba su na ga jakunan nasu kosassu ne menene sirrin? Saboda haka kana iya ka sai tiya da malete da sahe ka ba da tiya guda da malete ka ba da maraba gobe haka na gero ko yaushe kana kiyon jakinka ko kuma ka sai dusa kana hada mai da ruwan kagari shi na sha kaga jakinka bai zama ɗaya da wani jaki. To baba da yake dai an san jaki na sani mutanen mu a can arewa sukan nuna cewa jaki wani abu ne mai wahalar sha'ani. To haka abin yake. To mu nan gare mu bai da wahalar sha'ani saboda mun rige mun sani sai ya zama dukiya karraman ma gare mu. Na'am. Da haka bai da wai sha'ani gare mu. Kuna sarrafa shi yadda kuke so. Muna sarrafa shi yadda muke so mu tayi da shi mu dama mai kaya mu zo gona mu yi aiki kuma yaran mu su hayo su dawo gida. To baba wannan taurin kai da ake cewa na jaki ko babu shi ba haka bane. Wanda ka gani yana da taurin kai kana iya ka sai da shi ka sai wanda bai da taurin kai. So akan samu masu taurin kai kenan. Akan samu ko mutane ba haka nuna ba. Haka ne. Ko mutane haka na wani jaki bai sama ba sai kai nono a binka. Haka ne baba. To baba na gode da wannan hira Allah ya saka da alheri. Ba da wani matashi wanda ya shigo ya sai da nashi kuma ya sai wani malam to me yasa zaka sai da naka? Zan sai ne saboda cinene na gaba sun ware kasa cinene na gaba sun taya mai sun yi shi sun kasa to in aka sai da sannan sai a sai wani kenan za mu sai wani amma ba nan ba to ciko yanzu ka sai ka cika koko dai kudin da zaka sai da zai ishe ka ka sai wani to tsayawa kudin su yi kuma tsayawa sai an cika shekarar sa nawa a wurinka ya kai shekara guda to amma kamar yayi saurin ai gajiya ko da ma tsoho ne aka siya. Customers who come down here all along way from the southern part of the country to the north. My dear, what is your name, please? My name is Umonna Adako. From which state? Enugu State. From Enugu. How often you used to come here to Ilela? Yeah, every Sunday like this. Every Sunday? Yes. So is this your business? Yes. You used to buy donkeys and take it down there? Yes. So what are the problems you used to encounter? The problem here is that we normally have problem with the police. Why? Just because they normally complain of our chairman we have here that we don't used to settle them very well. So normally when we are going on our way, they will seize our vehicle. And along the road, they're disturbing us. And along the road, our donkeys will be dying along the way. And when the donkey is dying, it's no longer of use again. So, and we used to pay the police, so apart from the money we pay But chairman. why in the beginning are you paying the police? What is the business with you people? Are you not just carrying goods from one place to another? I don't know. The thing marvels me so much. It marvels me because I don't know the reason why we should be paying here and also be settling police there too. Have you for once take your case to an upper, maybe to a DPO or to the Commissioner of Police in Sokoto State or whatsoever? No, we have not complained to them. But you should have did that, I think. Huh. Is it from where do they normally disturb you people? From here in Sokoto or From KBO? this, especially this Ilela. From this Ilela to Kajiji. Okay. From Kajiji to Zamfara. Do you understand? That is it. So okay, coming back to the business, how 2,000 each chicken point. Soldier police. you have to give them 2,000 Yes. for each checkpoint. Yes. This is terrible. All right, I hope the authorities will see this our interview. Coming back to the business, how is the market? The market is too costly. It's too costly. It's too costly. It's increasing every day. Every day. Sorry, you're also increasing the price down there, isn't it? No, it's coming down. Masu kallo ga mutane da sarkin kasuwa na ciyaman na jakai da dawaki da dawaki a kasuwan Ilela. Ya sunan Alhaji. To ya sunan Alhaji. sunana Alhaji Hamza Ahmad Zorama To Alhaji ciyaman na masu sufuri da dillancin dawaki da jakai na jihar Sokoto.
to alhaji tsawon shekara nawa ana wannan sana'a gaskiya ga sana'a mutum ba yau ban ma san adadi ba wallahi tun kuna yara tun kamin mu zo mu ba ma yara ba magana uwayen mu na aiki magana kakanni ta sana'a kenan ita wannan kasuwa ta dade kenan tsawon lokaci ƙwarai ko ga kasuwa akalla ina ganin ta shekara 150 ikon Allah ga tarihin da muka ji don ba mu sani ba amma dai ina ake samun wannan jakuna ka domin masu kallo da yawa ba su taba ganin yawan jaki haka ba shi dama jaki ai mu Najeriya ba mu da jaki dama don abin da muke samu Nijar ne ake samu da shanu da jakai da raguna ba mu da su duk daga can na aka yi tuwa da su a kama nan ko kuma suna maka yaɗa yarara har suka taru haka cikin Najeriya to amma ana sabon abu ne ma mu da musali ba dama ba arewacin Najeriya ba da jakuna da gari ai ba sabo bane don ina zaton cewa kai kila Abuja yake zaune cikin AC da sauransu ko kuma da karkara mun san ciyawa da ya ci abinci to shi ke na ciyawa a me yafi ba ku wahala a wannan sana'a tsawon shekaru da aka yi wallahi abin da ya wahala ma'aikata na tsaro waɗanda ke tsayi ga hanya suna wahal da mutane kwarai da gaske suna amsa kuɗaɗe su lokaci ma sai mun zo mu yi tafafa kuce da su a nan Najeriya kenan ko kwace Nijar a nan cikin Najeriya ita magana waje mu babu ruwanmu da ita waje bakin mu dai nan na gida a kawo mu sai mu yi lalurar da zamu yi da su masu iri a kai irin kudu muna ɗauka mu kai musu su iri domin su samu irin su ba su da shi muna ɗauka mu kai su sa gonakin su da saura suna ɗan hidda iri su ma don su amfana game da albarkacin to wani amfani jaki yake da shi a daji na san jaki ko shi ka ba lela hake ba nan sai ka duba zaka ga jaki ɗauke da baro da mi yanzu ga wani nan kaga ga abin aza mai kayan da sauransu aikin kenan da ɗaukar ruwa da sauransu kaga baya wanda Abuja kwanci cikin AC ya sa akwai jaki ko babu Najeriya to akwai wani abu akwai shi akwai wani abu da alhaji zai tuka waje kake akwai wani abu da mutanen mu ke cewa to shi jaki yana da taurin kai shin haka wannan abu yake a to ai kowa na da taurin kai saboda kowa da irin nashi ai ko kai kanka aka sa kai ake da haka ba tsawa gare kana taurin kai alhaji kamar kana kare jaki ne ai gaskiya ce jaki nawa ne wanda abin da yi shi akalla mutum sama da 100 da wani abu cikin Najeriya ka amfani ko kuma ka amfana ga harkar jaki masu neman abinci muhimman miliyan nawa wallahi masu neman abinci ke wannan sana'a to alhaji me yafi baka sha'awa a wannan sana'a to wallahi abin da ya bani sha'awa irin mutanen da ke zuwa sai dai masu sayi da hawa masu kai gonaki da sauransu sannan irin kabilun da ka shigowa suna sai don su kai gonakin su ko kuma su sai don gwamnati ko wasu manya nasu don su dan yi iri su yada su ba ya zan ba sai su wahala zuwa nan sun saya ba shi ka bani sha'awa kwarai da gaske to menene kira gare ka ga hukumomi da kace suna dan matsawa abin da ake kira gare su da Allah gwamnati ta duba da irin rahama ta taimake mu game da wannan matsalar saboda wani san dai mu shugaban kasa Buhari ya hana cin rashawa kuma mun san duk abin da an ga an saka mutum ga haya ba bisa ga yadda ta bar rashawa ce don haka sai gwamnati ta kula da wannan don Allah sun cika amsa kuɗaɗɗaki da yawa ga mutane musamman 'yan sanda ma da soja da sauransu su ne ke da wannan matsala insha Allah to alhaji na gode kuma ana biyan kuɗi na rabano da local government da na jiha domin su ba su amfana kuma su ji daɗi a kan lalurar daga tiya sannan a taƙaice dai abin fahari gare ni ban san wata sana'a ta dabba wadda ka ba da rabano ga gwamnati irin ta jaki ba a lalle insha Allah saboda shi abin da ka lokaci tsawon shekara 100 da wani abu to wannan ya sa in tuno na ba to shi jaki ba shi ne mu nan bayan ka ake amma kuma kullum da akwai shi a kwarai kuwa to ya ake me sirri jaki ba zai kare ba shanu za su kare awakiwa za ta kare rago zai kare raƙumi wa shi da ma da karamci ya za a yi jaki ya kare alhaji ya kare jaki ya kare wata ciyaman na gode ciyaman masu kallo ga mutare da abokin wani bawan Allah da gashi kamar yadda kuke gani ma dai an rufe wurin alhaji ya sunanka alhaji Muhammadu Kalmalo ya sunan shi wannan aboki naka alhaji Ahmad Illela me ya faru to abin ya faru ta dalilin kulle wadda an kai magoda dalilin wacewan mutane ba su ga wurin shi a dalilin sakamakon abin da ya faru na kullewar wannan wurin amma lokacin da boda tana bude ana shiga da hice akwai baki ta kowane bangare sukan shigo a nan to babu lokacin da mutane za su tashi da wurin nan in dai ba irin karfe 1 ko kuma 12 na dare tun safe ana shiga da fice kuma ana kasuwanci saye da sayarwa amma sakamakon kullewar da an kawa boda din nan baki sun ka jaye shi yasa mun ka samu kanmu cikin irin wannan hali da kaga yanda wurin mu yake a halin yanzu gashi nan kwata-kwata ma a rufe kamar ba a da muna da kaya wurin nan babu iya abin da ba mu sayowa na sanyi da kayan marmari sannan ana shige da hice ana ta sayi
kowane lokaci ka samu layin fiye da mutum 10 mutum 20 mutum 5 mutanen da ke bayar da kaya wurin nan tsakanin manya da yara za ka samu mutum 6 ko mutum 7 wanda suke Sahel Azel wasu suna bayar da fetur, wasu suna bayar da ruwa, wasu suna bayar da lemu, wasu suna bayar da biredi, wasu suna bayar da recharge cards. Ikon Allah. Amma sakamakon wannan rufe boda. Sakamakon wannan rufe boda to kaga yadda wurin nan ya kasance yanzu ba mu da kayan naira 2000 cikin ɗakin nan. Ta bangaren haka barayi sun ka samu dama sun ka buɗe mana ɗakin ga ta baya sun ka canci abin da ya kamata su canci. Ƙara gurgunta mu kenan. To ka ji sakamakon abin da rufe boda ya haifar mana. A nan garin Ilela. A nan garin Ilela. Nan Kwanni Road. To yanzu da aka ce an buɗe kuna ganin akwai wata dama? To akwai wata dama kuma abin da ke damu mu a nan matsalar jari. Ba jari an gurgunta. Tunda jarin ya tafi. Jarin ya tafi a ce sakamakon wancan. To kun ga wani alfanu na shi wannan rufe boda da ake ko kwata kwata da jawo? Wallahi mu bayan ciya babu abin da ya ja muna. Ciya da takaici da bakin ciki mu shi rufe boda ya ja muna. Allah sai. Sannan muna roƙon Allah ga waɗanda adda hannu da rufe boda su ji tsoron Allah su daina irin wanga dan ba abu ne na ci gaba ba. To Alhaji na gode.